samu guda. To zo mu jiƙa garin ga ko? An samu garin kenan. Eh. A tula ya launa. Baba ina jin yunwa wa. Da kyau, ina son haka. Ayi mu garin da wazi. A motsa. Kuna ina gayu? Kamar iya muna ina ka zo ka ɓarar muna da gari. A wai gari ne? A'a idon ka ne. Kuna ina ana can za a je wurin celebration. Celebration nami. Ah, independent mana. Independent. Babbala ina kai. Banza. Banza ɗan iska ne. Independent. Murnar uwarka za mu yi ko ta ubanka. Ayuru, ka sa su ganne? Wallahi ka ga masu gannan ma fa.